kowane ɗalibi ya daina wannan tunanin tun kafin ya je ya shiga wannan halin. Don haka idan wannan shine karonka na farko da kake kallon wannan bidiyon, ka danna alaman follow sannan kai sharing domin wasu masu amfana. Abu na farko da ya kamata a ce kowane ɗalibi ya daina tunaninsa shine kada ka yi tunanin wannan karatun da kake yi da shi za ka je ka samu aikin gwamnati. Ka cire ka ajiye shi a gefe. Wannan zai baka damar bude kwakwalwarka ka gane opportunity da dama wanda zai baka damar cewa lalle fa ashe wannan ilimin da na koya daga makaranta yana da matukar muhimmanci ko da a ce ban yi wa gwamnati aiki ba. Na biyu, kowane ɗalibi tun yanzu ko secondary school kayi ko diploma kayi ko masters kayi ko ma degree kayi, kowane irin department da kayi, kowane irin course kayi ko kana kan yi, abin da ya kamata ka guje shi shine ka daina cewa wannan makarantar naka ya hana ka fara kasuwanci. Wannan tunanin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ɗalibai da yawa suna nan a inda suke, ga su nan suna da tarin ilimi kuma wannan ilimin nasu ba sa amfani da shi ta hanyar da ya dace. Kawai idan suka je suka dawo daga makaranta su zauna a majalisa suna buga lilo ko kuma suna buga PS ko kuma kawai dai suna hiran abubuwan da suka yi a makaranta, a maimakon su yi tunanin extra time ɗin da suke da shi wajen koyon wani ilimi da zai iya kara kawo musu kuɗi. Abu na uku da ya kamata a ce kowane ɗalibi ya kiyaye tun yanzu shine kada ka sake tunanin cewa barin makaranta shi zai kawo maka wata hanya da za ta iya kawo maka kuɗi, ko kuma barin makaranta za ka yi ka je ka fara neman kuɗi. No, idan ka yi wannan tunanin zai baka damar barin makarantar kuma baka yi achieving akan wannan sana'ar da za ka je ka shiga ba, saboda kawai emotion na lokaci kaɗan ne. Kai, makarantar nan ko na gama ma ba ni da abin da zan yi. Mutane da yawa suka yi makaranta ba su da sana'a. Mutane da yawa gashi nan suna da digiri, suna da master, suna yin kaza da kaza. Irin wannan mindset ɗin yasa da yawan mutane sun jahilci al'amarin makaranta, wasu ma har suna cewa school is scam. Kada wannan tunanin ka sake yi, kada wannan tunanin ka sake yi, domin babu inda ilimi ya zama scam. Babu inda ilimi ya zama maka cewa wai ka yi shi ka bata lokaci ba tare da ya amfane ka ba, sai dai kai baka yi amfani da ita ta hanyar da ya dace ba. Abu na uku da ya kamata a ce kowane ɗalibi ya kiyaye tun yanzu shine kada ka yi tunani sai ka gama makaranta complete ka zo ka fara daukar takardanka ka je ka fara neman aiki. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai kashe zuciyarka, wanda zai toshe kwakwalwarka ka kasa zauna ka yi tunani mai kyau. Wannan ilimin da nake da shi wani magani nake ba ma mutane, ko kuma wani solution zan kawo ma al'umma da wannan ilimin da na samu kuma in samu ci gaba a rayuwa. Waɗannan abubuwa guda 4 da na lissafa cikin wannan bidiyon, idan ka kiyaye a matsayinka na ɗalibi ko kuma ka gama makaranta kana tunanin waɗannan abubuwa guda 4 da na lissafa tun yanzu, ka gyara su. Idan ka gyara su, tabbas insha Allah wannan ilimin da ka koya zai iya zama sanadiyar canza a rayuwarka. So a wannan bidiyon na yi bayani abubuwa guda 4 da ya kamata a kiyaye. So insha Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka danna alamar follow domin kai sharing. Insha Allah a next video zan yi bayanin yadda za ka yi amfani da wannan ilimin da ka koya domin canza rayuwarka a kowane fanni, ko da a ce ba ka nemi aikin gwamnati ba, ko da a ce ka nemi aikin gwamnati. See you in next video.